Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Yaushe mutane suka lalace haka, wannan al'amari ya yi matuƙar tada hankalin jama'a duba da yadda ya faru. Tabbas lallai duniya ta zo ƙarshe, don duk wani abu wanda ake tunani ba za a iya aikatawa ba, to a yanzu babu abin da ba a aikata ba. Lalacewa da shigantaka wadda al'umma suka yi na ɗaya daga cikin ma'assasin dama da ke haifar da faruwar bala'o'i da masifu. Al'umma ku tsaya ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin sani da ji da ganin wannan al'amari mara daɗi dangane da abin da ya faru da rayuwar wannan budurwa wadda ta faɗa a cikin wannan yanayi ba kunya ba tsoro. Kafin ya kasance mu sa muku cikakken wannan bidiyo mara daɗin ji da gani, muna kawo muku irin su ne domin ku san halin da duniya ke ciki don ku ƙara zagewa wajen ganin kun jajirce a rayuwar 'ya'yanku kun ba su tarbiyya. Kai mu sa muku cikakken wannan bidiyo muna sanar da ku tun nan idan har yau ne ziyartar ku ko zuwan ku na farko a cikin wannan tasha, ku daure ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika ku danna alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. Alheri, kin samu akalla shekaru nawa a nan gurin? Ni akalla na samu shekara 7 a nan bayan. To kin bar gidan iyayenki kuma kin zo na iyayenki suna da rai ne? Suna nan a raye. To me kika ce musu da zaki bar gida? Me da ce zan zo yawon bariki na. Kika zaki zo yawon barikin ki? To kina zo nan kina zaman kanki kenan? Zaman kaina nake. Me da me kike, akwai wani sana'a da kike ne ko na abu? Ba sana'a, da sai da duri. Tambaya na ake yi. Akalla kina samun nawa a rana? Akalla nakan samu a rana in na samu customer nakan samu 3,000, 4,000, 5,000. To kaman 6,000. To kaman mutane maza nawa kike samu ki yi mu'amala da su a rana? Duk wanda ya zo ko 100 ne ya zo zan mallaka. Ko 100? Ko 100 ya zo zan dauka. To akwai wani dan shaye-shaye da kike yi? Akwai kina dan shan wani abu ne? Ina diba ruwa sosai. To ga rasa kenan. Ba rasa. Da ko akwai dan wani wiwi ko dan wani sholi? Ba ni shan wiwi, ba shan sholi, ba shan madara. Daga giya sai sigari. To kaman kuna amfani da kororon roba ne, kina ce musu amfani da kororon roba? Roba mai kyau ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiryawa. Wannan al'amari baya daɗi, muna fatan kun ji kun kalli abin da ya faru ko abin da kaf wannan baiwa Allah ta faɗa. Duk da cewa wannan bidiyo ba yanzu nan aka ɗaukai ba, bidiyo ne wanda ya ɗan kwana biyu da ɗauka, amma bidiyo ne wanda ya faru. Babban dalilin da ya sa muka kawo muku shi don a ƙara jan hankalin iyaye har ma da 'ya'ya da kuma al'umma waɗanda duniya ta aura, wanda mutum zai ci gaba da aikata abin da ya so. Tabbas dai a rayuwa komai na da iyaka, haka zalika duk abin da ka san kana aikatawa akwai ranar da ƙarshen ka zai zo, ranar da ran da ke jikinka zai fita, za ka koma ga Allah. Iyaye dole ku ƙara dagewa, ku jajirce ku yi haƙuri da 'ya'yanku, sannan kuma ku mai da hankali wajen ganin kun tabbatar da sun zama masu tarbiyya. Duk da cewa akwai yaran da suke bijirewa, amma dai ka jajirce a matsayinka na uba. Ka dage ka mayar da hankali wajen ganin ka tabbatar da wannan ɗanaka ya hau ingantaccen tafarkin da ko bayan ka mutu yana da kwalitin da zai amfani kansa har ya amfani al'umma. Ba daidai ba ne ka kyale yaro ya tsallake ya ta shigantakarsa, sai dai idan irin yaran na wanda ka yi duk yadda za ka yi ka gaza, amma ko ya ta ɗin ba cewa aka yi ka nannaɗa hannu ka kyale sa ba. Dole ka san da cewa nauyi ne kuma amana ce a gare ka, wannan yaron kai ta iyayenka har lokacin da rai zai halinsa, ma'ana ka bar duniya. Idan ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, abin da ya shuka shi zai girba, amma dai duk in ka kuskura kai zuciya ka kyale to akwai babban matsala. Dan ka ƙi cika umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, duk yadda ya lalace kai ta iya bakin kokarin ka wajen mai nasiha, gaya mai gaskiya da nuna mai Allah na da girma da kuma abin da yake Allah ya sani. Sannan kuma kai da zaka aikata abin da ka ga dama, ka san da cewa komai na da lokaci. Rayuwarka lokaci ce ƙididdigagga, babu abu mai tsada a rayuwar mutum kamar lokaci. Kada ka karar da lokacinka a aikin banza. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu. Al'umma ba so muke wannan bidiyo ya ci gaba da tsawo ba, lallai takaitawa zamu da shi a wannan lokaci.
kamar kuma yadda muke sanar da ku a kullum a kowace rana tun a farkon kowane bidiyo muke cewa idan yau ne ziyartar ku ko zuwanku na farko a cikin wannan tasha da ku daure ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Danna alamar subscribe ɗinku na da matuƙar amfani a gare mu sakamakon a dalilin danna ta hakan na ƙara mana yawan da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa dagewa wajen ganin a kullum muna kawo muku ingantattun rahotanni. Idan kuma akwai abin da kuke son sanar da mu akwai ɓangare na comment wanda muka ba ku cikakkiyar dama akan za ku iya mana magana kai tsaye muna tare da ku a kowane lokaci.